gwanin sha'awa, shahararriyar tsohuwar jarumar kannywood Fati Ladan ta saki wasu sabbin fotuna nata tare da mijinta kai tsaye daga gidan mijinta. Mai saurare assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin babbar tashar mu ta labarai, tashar da ke yin kokari wurin kawo muku kowane nau'in labari. Mai saurare idan yau ne farkon ziyartar ka a cikin wannan tashar tamu, za ku iya dangula muna subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.